aina wani aina sai aka ce to ku kiyaye wahzarud dunya, ku kiyaye duniya, halaluha hisabun, idan ka nemo halal din ma za a maka hisabi, wa mutashabihuha, ita kuma mutashabi in ka dauko burkita ta haka baka sani ba halal ne ko ba halal ba, wannan kuma itabun za a yi ta zargin ka ne, ana jan kunnenka. Wa haramuha iqabun wa balwa, in kuma haram ne to ukuba ce da bala'i ko take bin mutum. Saboda ka kiyaye duk abin da zaka sa a bakinka ka tabbatar ka saka halal, don za a tambaye ka. Sun bar tutsanna yau bani anin na'im, duk wata ni'imar da ka ci, duk wani ni'imar da ka sa bakin sai an tambaye ka. Wannan annabawa ka ga wannan da mursalai. To mu kuma biyan annabawan fa mu'minai. Wa qala ta'ala, sai Allah yake ya ayyuhal ladina amanu kullu min at-tayyibati, ya ku suka imani ku ci daga tsarkakan abinci da mimma razaqnakum, daga cikin tsarkaka abin da muka azurta ku. Ga madara me yake kashin burkutu,